I love Why smiling? Keep me sure that Dr. Ray B. Ya girki. Na wannan girkin na ba irin naku bane. A haba. Allah wallahi. One food. No. Let me one food, mother. No. Abokin yawa. Ina ga masu Qur'an da ina da amaryata ba da iya girki ba. Allah wallahi. Cokali ɗaya ka wannan. Alƙur'an baran baka ba. Cokali ɗaya ka. An na baka hege nake. A ga tun safa ba abin da ta To kakkaci mana. Alƙur'an baran baka ba. Sai duk abin da zaka yi. Sai ba da mu kana da mu hankali A na. tun safa ba Kai abin ka da. ɗebo yin wanka lokacin baka. Hauka ake. To ba za ka Kai ka bani ɗebo ba. yin. Abokin ina ga ma. Waka ne kana ba da gudu wallahi. Dan cokali ɗayan ba zan An ba. na baka hege ne. Duk abin da zaka yi. Alƙur'an baran baka ba. Sai ka je ka ɗebo yin wanka lokacin wannan baka abinci. Hauka ake. Ni ma na kasance kunya na samu. To na kasance kunya ina son shi a haka. To baran bayar ba. Kai. Amma haka na abokin amma sabuwa ce ko? Sabuwa ce. Wallahi yarinya ne ba da iya haka ba. Bana ta fito.